A yunƙurin da hukumomi ke yi, ya sa ƙungiyoyi masu zamar kansu kamar su Global Rights tare da haɗin gwiwa Community Dialogue Committee suka gabatar da gangamin wayar ma da jama'a kai wajen wanzar da zaman lafiya tare da yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma. A tattaunawarmu da mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, wanda ya samu wakilcin su dangin Zazzau, Alhaji Aminu Muktar ya bayyana wannan ƙoƙari a matsayin mafita ga al'ummar ƙasar Zazzau da jihar Kaduna baki ɗaya. Kamar yadda na faɗi da farko ya kamata mutum kafin ya aure ma ya san wani zai aure tukuna. Tana ake fara gyara ne, kuma tana ake fara bata shi. Ka san wace uwa za ka auro ma yayanka. Sannan kuma kai kanka zabe tarbiyyar kuma kana sa ido in aka Allah ya baku yaron. Lura da haƙƙin su ke kanka na abinci da sutura da wurin kwana. Sannan in sun fara tasowa maganin ilimi na addini da na zamani da kuma abokan mu'amalar su. To don aka ke wannan abubuwan Allah da komai da cewa ne kamata. A nata jawabin, Malama Bilkisu Yusuf, wakiliyar ƙungiyar Global Rights kuma maƙaddashiyar shirye-shiryen ƙungiyar Community Dialogue Committee wato CDC, wanda Halliru Aliyu Ladan ya wakilta, ya ce wannan gangami na wayar ma da mutane kai zai taka rawar gani gaya ba ma a ƙaramar hukumar Zaria ko jihar Kaduna ba kawai, hatta ƙasa baki ɗaya. Irin wannan zamani da muke ciki, dubi da yanayin tarbiyya ya yi karanci, rashin zaman lafiya ya yi karanci, wani lokaci haddasa kaci namu na iyaye kamar yadda a ɗazu wata uwa women leader na unguwan Juma Ward ta faɗi, aure za a iya zuwa nema ka ji uwa ta sa rai idan tana kan abin duniya ba ta dubi da ainihin origin na mutum na farko, shi mutumin ina ne, ko da aure za a bada sai an kalli wani. Hakimanmu, masu anguwanninmu, 'yan sandanmu, lauyoyinmu da dai sauransu da sauran al'umma dole sai an yi aiki hand in hand wurin taimaka wurin gudanar da wannan abu. Ba zai yiwu a ce mutum da ya ɗauki ragaman wannan abu. A nata jawabin, Malama Raliya Shehu Sani, jagorar mata wato woman leader shiyar anguwan Juma, ta ce wannan taro ba na kowa bane face mata. Iyaye mata mu rika sanin da waye ƴaƴan da suke mu'amala daga ƙawa zuwa wa'inda suke hulɗa da ƴaƴa. Idan kin ga ƴanki ta zo da 2000 kika san ba ta iya sana'ar 500 ba, sa mata horo mai tsanani. A ina kika samu waye baki. Mun zanta da lauyoyi na musamman waɗanda aka tanada don tallafawa shari'a a ofishin 'yan sanda da ke cikin birnin Zaria, wato barista Shamsuddin Ibrahim da abokiyar aikinsa barista Khadija Nana Abdulkabir. Akwai hukumomi da dama, idan kana ganin baka da ƙarfi ko baka da kuɗi shine uzuri na karka nemi haƙƙin ɗanka bayan an ci zarafinsa, gaskiya ba uzuri bane, domin a kusa da kai akwai miyagu, akwai irin waɗannan ƙungiyoyin. Akwai 'yan sanda, babu wanda zai tambaye ka naira a lokacin da ka zo. Da ne zaka ji dan sanda cewa ka kudi a buɗe fayil ka zo da kes mai muhimmanci irin wannan. Yanzu babu wannan abu, su kansu 'yan sandan sun waye. Muna kira da al'umma da su ji tsoron Allah farko, sannan na biyu su yi aiki bisa ga doka da amana. Tunda mu kasar nan namu na Najeriya akwai dokoki da yake governing kowane irin laifi ne. To tunda akwai doka ba kara zube miki a zaune ba, ya kamata a yi kokari a yi amfani da dokan nan daidai, kar a cuci wanda aka ci wa zarafi, sannan kuma kar a ce kuma dan wanda ya fara kawo kara shikenan, a yi bincike. Yusuf Lawal Wakili daga Zaria.